almajiri falalar juma'a falalar juma'a falalar juma'a. Madalla, Allah ya saka da alheri. Na gode. Albarka, inda na fito ko sisi saboda wannan mulki. Allah ya saka mana juma'a, falalar juma'a. Shamfana, Allah ya kai ku aljanna. Fiddausi. Wai kai kana gani ne? Kwarai kuwa. To ta yaya kake gani? Ka san mu makahi muna gani da zuciya. Lallai kam. Ka ji man dan banzan yaro.